بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ماسكال أفريقيا TV3 أديك ندك جافا الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركم دون اللوكشي بركم دا ساكي سادو أتشين شر رايواتا شين دا يمكي غيتهم كمان يمن معلومات دا مهو كنتا يسكا غوغور ميا قساشن سو دومن شيد دا قساشن سو غبا أيو أتشون شيرن أمي ببنباكو wanda shirin namu zai fara ne daga shekarar 1955 daga doka a local government garin Zarewa kenan inda Allah subhanahu wataala ya kawo mana babban bakon mu wato Muhammad Hadi Zarewa ranka dai muna maka maraba a cikin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ranka dai kamar yadda ka sani wannan shirin an kawo shi ne domin matasa su yi koyi da irin gwagwarmaya da kuka yi hidima da kuma kasa tun dan da Allah subhanahu wataala ya sa ku gama karatutukan ku hidiman da kuka yi da gwagwarmaya da kuka yi da nasarori da aka samu saboda mu matasa mu koyi da irin hanyoyin da kuka bi domin insha Allah ta'ala mu ma mu gabatar mu da kasan mu mu sauke nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya daura mana akan kasashen mu ranka me kake iya tunawa a 1955 to shekara da aka mutu na zaka iya san biya kai na kawai dai na sani cewa dai ita ce aka haife ni shekara 1955 shekara da aka haife kenan a garin Zarewa inda daga baya na zo bayan mun girma muka shiga makaranta primary school. To da kai mu je magarganan primary school ka ci an haife ka a garin Zarewa. Ka dan ba mu labari akan mahaifinka da mahaifiyanka a lokacin da ka dan fara tasawa. To haka ne yana da daɗi wato da daɗi ba daɗi domin wato ina jin na gama primary kenan mahaifiyata ta rasu. Saboda haka sanda za mu dan abin nan ba abin nan saboda haka sai ni wajen kakata na girma kaka wacce ta haifi babana in bai kuma Allah ya yi ta cewa wato mace ce har ma na ce mata uwan marayu da wani ya mutu uwa shi ta mutu sai a dauko a kama ta kula to haka muka zauna muna da yawa da muka zauna wajen ta rike mu kuma hannunta muka girma kuma da ikon Allah har na yi da har na kama aiki na gama karatu ne digiri na kama aiki tana da rai ta ya zama na sai wato lokacin azumi da azumi zan je in dauko ta a ƙauyen mu in je gida in je ta zauna ta a kwana 30 ta azumi a gidana yauwa in koma ita har Allah ya mata rasuwa a 1991 lokacin Allah ya mata rasuwa shi kuma mahaifin da kuma wani abin daɗi shine ba ta so wani abu ya taɓa mu wanda ya taɓa tare baban mai zo ce me aka yi muku ne take kaza ya ta sai da musulmi saboda tana ji da ba ta sa ta mu a kwanan nan ban iya manta a wani lokaci ta ce aka ba ta abinci ce ba ta ci ba lafiya wai ba ta ga an ba jikokinta abinci sun ba ci ya za a ɗauko abinci a ba ta da to ta nuna mana soyayya kwarai da gaske kuma da wuya kaga na yi sallaba mata adda ba gaskiya yawa alhamdulillah saboda ta ba mu tarbiyya ta kula mu sosai ta bula a tare shi sa duk shekara mun fi shekara 15 sai na dama tare da ke azumi da ni yawa kuma na ce da babanmu ne zan sai mu kira kwallayya nake zama da lahula ba da bari babanta ya sai babana sai mana yara kuma mun zauna muna da yawa a karkaka inda muka zauna akwai kanina ma yanzu yana nan shi da ma bai ma sun ba mu ba yanzu memba ne na assembly ma a local gamma shi bai ma san mahaifiya ma gaskiya kuma pharmacist ne yanzu yana siyasa ya shiga siyasa ranka da irin wannan lokacin yawanci a ƙasar Hausa za ga cewa akwai karatuka da ake na farko kamar makarantar an samu haka mun yi an samu makarantu to kasa lokacin ma makarantun koyan allo ne ake yi ba mu da islamic study na ta zan iya tuna wani malamin ana ce mai malam badamasi ya rasu akwai kuma wani gidan malam inuwa shi ma ya rasu sai yayansa suna nan su ne to kusa da kuma gidanmu ma akwai gidan malamai kuma duk mun yi karatu haka kuma duk za ga makarantar yan unguwan ne ba ku da yawa gidan ku daya tare kuke zuwa ku karatu da sauransu alhamdulillah mun yi karatu sai dai ka san haka yaro tare sai ka bai so ya zo ya tafi
ya da yawo wani ana tafiya dan wasa dan ba manta kuma dan yaran muna dan kwallo din nan lokacin a primary saboda makarantar bokon da ai ba dama ne akwai discipline kai wa malamin ka aiki kai mishi kaza ka je gona duka ba ka zo amma yaran yanzu sai kuma iyayen ma ba sa musu aiki balle malaman ka da raka da wani shekara aka fara primary school shekara na fara shi 1962 to a wannan rayuwa da aka yi na primary school rayuwa ne wanda yana da daɗi tunda akwai ƙuruciya akwai sauransu su ba kake tunawa a irin wannan lokacin to da farko dai ba zan a yanzu nan nake maka magana akwai abokina Jibrin Ibrahim Zarewa shine kwamishinan zaɓe na Katsina State ya zauna a Kebbi ya zauna a Sokoto dai kwamishinan zaɓe bayan ya ritaya daga aiki kenan dan ya zauna a sai da kai director a Federal Ministry of Finance to har yanzu kuma yana nan kuma har ta kai cewa akwai aurataka ƴaƴansa suna auren ƴaƴana mata guda biyu ƴaƴansu ma suna aure kuma zumuncin tun daga primary school tun primary haka muka taso tun primary har yanzu kuma muna tare da shi ko je kun ma kan mu kwanta kullum sai ne wa da ko je ma cikin dare ya kira ni ya ce ga wata wani matar ɗan shi an kai ta za ta haihu tana da kullum sai mu sannan akwai wani yanzu president shi ne akwai wani Amir Abubakar Zarewa shi wannan dama gidan mu ɗaya da shi tare muka tashi ya yi ritaya aiki akwai Alhaji Nasaru yana nan shi ma a Zarewa abin nan ina jin ajin mu da na da list ɗin ajin mu a yanzu nan ina jin mu 40 muka fara kamar yanzu 17 sun mutu amma ta ina jin ɗaya ce kawai take na aka ce ko shekarar jiya wani dan ajin ya rasu wallahi Allah ya mai rasu sai dai fara samun stroke ko kuma sai Allah ya mai rasu ya kwana biyu da su to amma ta ɗaya ce take nan ina jin dare ita ma an ce ta dan samu stroke ina so in je na je gidan duba ta gaishe ta amma ina aiki mata sako in gaishe ta na matla to cikin malamai fa wani a cikin zaga wani lokaci a primary school akwai malamin da yakan mutum tasiri wanda daga nan sai sa ma mutum ya dinga sha'awan subject din da yake koyarwa akwai malam Audu Karaye shine headmaster da muka zauna da shi na zauna gidan shi ne tasiri da shi na karatu ya rasu yau shekara 2 da rasuwarsa amma kusan zan ce shi ne ya yi dan da na gama primary school da farko ban samu admission ba sai aka mai transfer ya dawo Kano na yana zaune a Gwale sai muka dawo Gwale da shi to na Gwalen shine aka buɗe wata makaranta sabuwa secondary school jam'iyyar mutanen Kano suka tara kuɗi ana ce mata Kano State Educational Trust Fund aka tara kuɗi aka buɗe wannan makaranta sai aka ɗauke muka fara ta makaranta kafin a zo a gina permanent sai can wajen kofar Kabuga a nan Kano yau to wannan gaskiya ya tasiri a rayuwata komai da karatuna da abin nan ba zan manta da shi ba sarki ya tsaya ka kamar uba kenan kamar uba kwarai da gaske don kamar mahaifina ma da tun da ya gano yana tare sai ya janye hannunsa kawai komai ya ce za a yi haka za a yi yadda ke nan yi da haka muke sai wasu kuma malaman da kamar malamin arabiya namu wani malam Yakubu shi malam mai rasu a shekara wajen 5 da shi ke shi ma malamin shi ne malamin na arabiya akwai duk yawancin malamanmu da yawansu sun mutu akwai wani malam Abubakar Kotigi kuma wani abu ma ke headmaster mu na farko daga Mubi ya zo ana ce mai malam Hassan Mubi nan da Northern Nigeria ne shine headmaster mu sai to an ce shi ma ya rasu yawancin malaman wanda suke da ba su da yawa amma akwai su ma dai yawa to masha Allah raka daga nan an gama da primary school gashi an samu admissions an fara secondary school so anan secondary school kuma so ake iya tunawa yawa to wanda zan iya tunawa presently akwai wani Garba Ahmed a nan dan cikin birni ne shi kuma sai da ya kai ma director Central Bank na Abuja kenan kuma har yanzu yana nan yana zaune a Lagos a Abuja to wanda muka ba akwai wani dan Jummai Salisu shi ma tare muka shi kuma ya rita a Nefa yanzu yana shi dan kura ne ko shekarun jiya kana waya ya dan samu rauni ya ce yana tashi masallaci sai ya faɗi ya dan baya iya fita to ga shekaru yawa akwai nan cikin Kano ga su yawanci yan makarantar mu nan kasan mutanen cikin birni yaran birni sun fi son su karatu a cikin birni to da muka zo kusan yan ajin duk yan birni ne haka wasu su suna nan dare kusan muna da kungiya muna ce mata Bagauda Boys Older Association kusan ni ne ma interim chairman na makaranta akwai wanda suke kusan duk sati za ga an yi test wanda ya mutu ko mara lafiya ko ana biki za ka je ka abin nan ko shekaran jiya akwai wani ana ce mai Bala Suleiman dan fage ne kaninsa ya rasu aka turo mana akwai shekarun jama'a na gwani ya yi man da wani Ma'awiya shi ma ya ce aka yi cewa sirikarsa ta rasu
za ka mai muna da ana ta communicating da mutane. Raka da shi abubuwan da ya jawo hankali na kwarai a cikin dan takaitaccen labarin da aka bayar shine yadda ga cewa shekarun suna da yawa amma har yanzu akwai zumunci. Ya kamata yan uwana matasa su gane cewa me ya sirrin kuma shin wannan alaka an gina shi ne da amana da sauransu shi yasa abin yana so ya tasiri har zuwa yanzu ko kuma akwai wasu hanyoyi da kuka bi ne ganin cewa alakan bata. Ka lura tsarin karatun ne da bambanci tunda yanzu ka lura misali tsari ka zo da wasu boarding primary sun kai kaga daga boarding primary school nan da muna da gwarza boarding primary school muna dan bata boarding primary school muna da ran boarding primary school kuma duk dauko su ake daga wurare a hada ku makaranta boarding tana da tasiri za ku kwallo ku samu ta kwana da amma makarantar da zaka zo a ce da kai yau ka zo kun tashi shikenan kuma bayan da haka zumuncin da na zarewa na dawo Kano na dawo ina naje yanzu yaro sai ya gama secondary primary duk a gari guda to ka gani ko ya daga sai wasa to sannan zaka lura cewa irin wannan makarantar da ta dadin ta ana da zumunci a ci abinci tare a yi sallah tare a kwana tare a je komai kuma duk wani abu da tashi yanzu kamar ban mantawa kana muna farfakan duk shekara za a yi independent anniversary za a dauko ku daga primary daban-daban a kawo ku nan wannan wurin filin su kuwa dinnan nan za a kawo mu yi fare gwamna ya zo ya gamu ko lokacin wane ne da haka dai ya gamu da sauransu to duk wannan ana da sannan ana kullar debate wancan makaranta ta zo wannan makaranta ta zo wannan makaranta ku zauna a yi yawa ai abokai to gaskiya dole yanzu abubuwan da bambanci da sauran za a ga mutum na san akwai yaran da yanzu a zamanin yanzu mutum ya yi firamare a zero ya sakandare to gaskiya zumunci yana da kyau saboda yawwa da kun san nan ka san nan ka san nan ka san amma yanzu akwai limitation kwarai da gaske ko aiki ka duba yanzu kamar yadda na aikin dan sanda ai ba za ka haɗa wanda bai dan sanda ba na zo na jihohi da yawa na haɗu da kabilu da yawa wanda ke wani ko kaga nan ya zo na a Kano ya sani Bahaushe ya sani bai san kowa ba kaga ba ta da kai a lokacin da ake karatun secondary school daga lokacin akwai kuruciya ko mutum ya dan fara tasawa sannan kuma musamman masu kallo sun san cewa kai aikin security misali to zai zama cewa kila akwai wasu wasanni da ake na motsa jiki idan kwallon kafa ne kai da nan ba na kake buga a kwallon bai yi kwallon kafa sosai ba a primary na fai kwallon kafa a secondary na yi volleyball na yi basketball volleyball kai volleyball na san volleyball sosai da yawa abin da nake nan volleyball a ba na taba masu kallon mu kada kun sa da akwatin talabijin ɗin ku samu je fitar lokaci mu dawo ku kasance lafiya.